daga hannunka sama. Za ka ji wani abu kamar za shi a hannunka. Boka bai wanda bai san yaruna. Wannan sanitizer kenan. Ko ka da kai? To ko ka ba mutum bane ba? Me kaka? Ko ka takalmi na siya sabuwa na je sallah masallaci aka sace na fi so a hana shi sukuni ya kasa tsaye ya kasa zaune. Ngwana! Ka je ka samu kan jaki da ƙafafuwansa na baya ka haɗa su ka babbake su ka binne mu. More music at arewarolas.com. Black boy. Purchase your tracks today. You think I'm here to play? If you are not here to dance, what are you doing here? Get out of here. Bibi me haka kuma? Wallahi kafa ce na ji da kanta na dan motsa kanta. Gare shi ke bi bara baka da abun wasa kai kam. Baby dan Allah ka bari mana ya ka zo cikin gidanmu kana rawa haka. Ina layin na juna. Baby dan Allah ka bari. Wallahi bai ne kyau da kai na yake yi bai ne. Baby dan Allah mana ka bari. Kai. Rawa a nan gidan. Yaya kaga? Zuki sira Allah. Shige. Allah an ce wannan club ne. Tun shekarun da na ga wannan abin yake yi. Sata yi wani ya je masa asiri yake ya kasa tsayuwa yanzu haka an yi takalmin tafi an ce sai dai a yanke kafa. Sai an yanke kafa. Wanda ya masa asirin nan bai kyauta ga wallahi. Shi ma sata yayi.